in dai zanga-zangar lumana ce ba za a yi ba, an fasa yin zanga-zangar lumana tunda abin da kuke so kenan. Ba za a yi wacce ba kwa so din, zanga-zangar da ba kwa so ta rusau, ta yaƙe-yaƙe, ta kashe-kashe, ta me ita za a yi tunda abin naku ya zama haka. Da mutum ya zo yana magana kan haƙƙinsa sai ku je ku kama shi, ku je ku kulle shi, ku je ku kama mutum ku kulle, wai ku a ganin ku nan wai hanya kuke bi wacce za ku dakatar da mutane. Wa gaya muku wannan lokacin bai kure ba, lokacin nan ya riga ya wuce, yanzu ba wanda yake jin tsoron kamu da ɗaurin ku da kisan ku, ba wanda yake jin tsoro. Me ba ku yi ba? Dan gaya muku mutane sun waye fa, Bahaushe ya waye, Najeriya ta waye, Najeriya kudu da arewa mun waye, an daina mana wannan abu. Da ne kuke mulkan mutane da tsoro, kuke sawa mutane tsoro, yanzu babu wannan abu. Ba za a yi zanga-zangar lumana ba, kuma ku sako shi, in ba ku sako shi ba kuma abin zai ta'azzara ne. Duk wanda ya ƙara fitowa ma ya ce a yi zanga-zangar lumana, mu da shi ne, tunda abin naku ya zama hauka.